kaga dai tafiyar bawon Allah nan bamu ji dadin ta ba. Gaskiya ba a ji dadin ta ba. Mutane da yawa jaje suke. Jaje suke ga nan daga zuwan sa gaba ɗayan da garin nan mu duniyar yaran nan. Da ba da ma ka je ka nan wajen sai aka sheka a maka wannan. Ko amma ga yanzu daga zuwan sa garin ya zama lafiya. Dama rayin malaman ne. Rayin malaman ne kuma ga yanzu ya tafi. Ya tafi. Ba mu ji dadi wallahi ya jaje muke ta yi. Ke jaje muke yi. Gaskiya. Yau mun tafi ne da shi. Sai ga hannun da jifa-jifai. Kai san abokin na wani ba. Kuna ruwa. Ai kawai da ya sako a motar nan. Sai ce abokina. Kuna ruwa. Ce dama kai ne? Kuna ruwa. Aka ce da kuɗi. A kama ka bari ma ƙauye. Kuna ruwa. Kuna ruwa. Lalabin nan. Kuna ruwa. Sannan. Kuna ruwa. Kuna ruwa. Kuna ruwa. Kuna ruwa. Kuna ruwa. Duniyar yara TV fito za mu je. Duniyar yara. Yara ne ana wasu san manyan mutane da za a rasa ba za mu wanda suke shigowa ne ai. Wannan mahaukacin yara mun zo muna bince. Duniyar yara TV fito za mu je. Duniyar yara TV fito za mu je. Duniyar yara TV fito za mu je. Kuna ruwa. Duniyar yara TV fito za mu je. Duniyar yara TV fito za mu je. Ka san me yake faruwa na kuwa? Duniyar yara TV fito za mu je. Kuna ruwa. Duniyar yara TV fito za mu je. Kuna ruwa. Kuna ruwa. Duniyar yara TV fito za mu je. Nan ta mutu yara ba taɓa ganin irin wannan mutane. To ai ni abin da yake ban mamaki ma wai in sun zo hisko wannan ya zo sai dinga ce ma wai kana ruwa. To me ma'anar kana ruwa? Ka ganin mahaukata ne. To in ma mahaukatan ne duk magana da za su ga su dinga da iri ɗaya. Duniyar yara TV fito za mu je. Duniyar yara TV fito za mu je. Nace kuna ruwa. Nace kuna ruwa. Nace kuna ruwa. Duniyar yara TV fito za mu je. Duniyar yara. Ya kamata ba a ja ga sarki abin da yake faruwa a duniya. To ko wani mahaukaci ya zo sai a zo yana cewa wai yana goyi na. Ina ka sarki wani labari. To ya kamata a ji a sani. Ko wani layi kam sai dai ka je ka haɗu da mahaukaci ne na ayawa. A ji a sanar wa sarki. Kar manyan. Ina ni kuma abin da gari a ji a ga sarki abin da yake faruwa. Ko wanne ka haɗu da shi a layi sai dai ka je a ce ma kuna ruwa. Kuna ruwa. A ji a sanar wa sarki. Dama ku ne manya a wajen. Za a ji a sanar wa sarki abin da yake faruwa. Yara TV fito za mu je. Duniyar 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 yara TV fito za mu je.
Duniyar yara TV ku taho za mu je. Duniyar yara, duniyar yara TV ku taho za mu je. Duniyar yara, duniyar yara, duniyar yara TV ku taho za mu je. Duniyar yara TV ku taho za mu je. Duniyar yara. Ni jama'ar duniyar yara tabo to sun tabo duniyar dodo. Kai auta. Da kowa a duniyar yara. Mana ka kowa. Ku tafi auta. Ku tuturo min kayo yaran nan. Ranka ya daɗe, kakar wani ba alhamdulillah an samu amfani. Na ga garin na duniyar yara shi da aske ke wai na malliman ne. Malliman yana ta ana mai suka gaskiya bana an samu amfani nan. Gaskiya bana an samu amfani. Garin nan namu na duniyar yara ai shi ci gaba ke da aske mu da fatan Allah ba mu zaman lafiya. Amin sun ba amin ranka ya daɗe. Amin sun ba amin ranka ya daɗe. Assalamu alaikum. Da gari na wuni. Abin da yake faruwa a duniyar yara, kowane layi ka bi sai ka haɗu da mahaukata, ko mahaukatan masu rasa abin da aka taimaka kana ruwa. Subhanallah. Da suke mai gari kalau. Da suke gari kalau. Gari lafiya abin da ka musu na da shi. Ba abin da aka musu. Ba abin da aka musu. Kada suke taɓa kowa. Ka sa a yau kuwa ba. Ai ya mata a game kanmu. Akwai abin da kike son faɗa mai suka na aka kira ka. To, ina jin ka mai gari. A lokacin da Malam Babangida ya zo garin nan namu, ya faɗa min wata magana. Ina jin ka ranka ya daɗe. Ya faɗa min cewa bayan ya bar garin namu na duniyar yara, akwai wasu mutanen da su suna yau a gari suna faɗa wata maganganu. Ya ce kira suke a taɓa su ko kuma a kuwar ɗaya a cikin su. Ni kuma a matsayin na sarki na gagara. Gari a cikin rayin sani mutanen garin sun da ke ɗaya. Ya ce wani mutanen shiɗanu ne, ba za mu iya tare su ba ko kuma mu yaƙe su, dole an tafi neman sa. Mutanen fadar nan an kai su, yanzu saura kai. Ne ka ga ɗayan ne kama da ka tafi nan, ka je ka nemi nan malamin nan. Ga shi mana shi a baka wani duk wanda zai tafi neman shi, a bashi wannan ya sa a hannunsa. To shi kenan mai gari. An gama. Da Allah dage a nemo shi. Don Allah da za a nemo shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni sunana Babangida HBB, Darakta, Cameraman,
edita na cikin wannan bidiyo naku mai suna duniyar yara. Muna gayyatar ɗan uwa duk mai buƙatar a yi mar bidiyo na waƙarsa wacce ya yi, ya tuntuɓe mu a nambar wayar mu. Duk mai buƙatar shiga ƙungiyar mu a buɗe take, shi ma ya neme mu a nambar wayar mu. Bisalam, she mun ji ku daga naku Babangida HBB. Allahu ya ce a zan ambata zai zama da zaidu ana hailala. Allahu ya ce a zan ambata zai zama da zaidu ana hailala. Allahu ya ce a zan ambata zai zama da zaidu ana hailala. Ya ce fazkurullah qiyaman qu'udan har ma a kwance ana hailala. Allah fazkurullah zikran kathiran dan mu yawaita da yin hailala. Ku ce la ilaha illallah sarki ko qul huwallahu ta hailala. In tabbas fa Allah guda ne abun bi shine fa yace a zan hailala. Mun ɗebe shakka fa Allah guda ne shine ya samu mu zama hailala. Aya ta Qur'ani ta tawata shi dan ta yawaita faɗin hailala. Na samu aya 36 da sun yi bayani cikin hailala. Diba ka sawi ka ɗebe kiyayya da hasada ka gane da yin hailala. Diba su yudi idan babu sawi ka san babu shakka ga yin hailala. Diba hadisi na annabi kullum annabi ya zaɓi mai hailala. Wallahi babu hadisi guda ɗaya da ya zargi mai zikirin hailala. Wallahi duk babu aya ta Allah da ta hana yin zikirin hailala. Na tabbata ba wali na Allah da za shi kiyayya da mai hailala. Na ɗaya shakka da ba salihi duk da zai ɓata rai in ana hailala. Sannan fa ba mumini ko guda ɗaya da zai kin mutum dan yana hailala. Dan na ga kowa fa Allah yake so ko kafiri ba shi kin hailala. Dan ya sani babu mai bai sai shi sai munkiri ɗaya kakin hailala. Sai hasada ɗaya da bin masu duniya shine ka saba sai yin hailala. Idu annabawa na farko ba sun ce a ambaci Allah da yin hailala. Duba ga jirgi na Nuhu da tuta jikinta fa an rubuce hailala. Fadu annabawa na farko gaba ɗaya aikin su cewa azam hailala. Fa dukkan waliyai na Allah gaba ɗaya sun samu walici da yin hailala. Fadun muminai har da duk salihai ji karamun su domin suna hailala. Inda kana son walici na Allah ko muminanci ka zama hailala. Ka dage kwarai kar ka kama da wasa dan ba rabogun maki hailala. Ba kowane hali ana yi habibi ko guntsugunni ana hailala. Ku lura da Allahu ya yi yabogun maza har da matan da ke hailala. Wa zakirin ilaha kathiran wa zakirati suna hailala. Rabogun su babu iyaka gare shi haske da kyawu ga 'yan hailala. Allahu ya gafara gunkuren su dan babu laifi ga mai hailala. Fadauri bakin laifa ya lullube ni na yi farle da yin hailala. Talauci ya kan hana wali gare ni na samu wadata cikin hailala. Honko na banza ya kan bani tsoro na gane karyan maki hailala. In na ga mai kumburi ya yi dindim na kan tefa ya koshi bai hailala. Banza sanin malami ba hakika babu fasaha ta yin hailala. Iliminsa ya zamna bul'amuyobi dan ba shi kaunar mutum hailala. Iliminsa ya zama abin makare shi cikin shan azaba cikin hailala. Duk talikai masu aikata sharri babu kamar masu kin hailala. In an ka ce ma ina kafiri wai ba kafiri sai waki hailala. Ladan ya kan bani shawa ga kugi lattan da ya tsayin hailala. Ko da wargi mutum ya faɗe ta daɗi nake ji ana hailala. Ni ban bakin rai ga kowanne hali sai da ya fagu wanda ba hailala. Wai an ka ce ba mu cewa Muhammad domin Muhammad muke hailala. Aikin musalla da zikiri salati da shiryar da bayi ga yin hailala. Da yin wa'azi inda dukkan jama'a dan kar su kauce mai hailala. Tabbata ba wani in banda Allah su kama salati.